Dirkashin nan labari da dumi-duminsa masu sauraro yanzu za mu kawo muku cikakkun labaran kamar haka. Duba da cewa wannan dan channel da kowa ya san sa wanda ya kashe wannan tsohuwar budurwar tasa. Duba da faruwan haka office in jakada na 'yan China da ke kasar Najeriya. To masu sauraro yanzu za mu kawo muku cikakkun rahotannin kamar haka. Duba da haka idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan tashar namu mai albarka wato Nakaido TV, dan Allah da mu so da ku danna mana subscribing kana da alamar kararrawa. Hakan ne zai ba mu damar isar da sako zuwa gare ku akwai da yaushe. To masu sauraro ga cikakkun labaran kamar haka. Domin tabbatar da adalci gaban kotun bisa hakan ce kuma ta sa mai shari'a Justice Sunusi Maji ya umarci ofishin jakadancin China a Najeriya su gabatarwa da kotun tafinta kana kuma ya dage zaman shari'a zuwa rana 27 ga wannan wata da muke ciki. Sannan kuma kotun ta umarci a ajiye dan China a gidan gyaran hali kafin ranar da za a dawo. To mai sauraro karshen labaran namu kenan kamar haka, shi kuma zuwa ranar 27 ga wannan watan da muke ciki tukuna za mu dawo muku da cikakkun rahotannin kamar haka. Masu sauraro yanzu za mu sake muku cikakken bidiyon da mace da namiji suke nuna su sun isa cikakkun 'yan iska a fannin jama'a suka ci gaba da iskanci da junansu. Duba da haka masu sauraro yanzu za mu sake muku wannan cikakken bidiyon kamar haka. Sai ya cire wando ne da riga ta, sai ya ce mai ina kai iska yan kwanta. Ni kwanta sai muka sadu da shi ya kenan kun sadu turmi da tabarya kenan da shi. Amma bai zubar da ruwa ne ga jiki, wani mutum ya kira 'yan sanda. Kotu ta dage. A masu kallon mu barkan mu da haka, a hali yanzu muna a wannan kotu da mai suna a City High Shari'a Court da ke kan wurin Sarki Gusau jihar Zamfara, inda hukumar Hizba ta jihar Zamfara ta kawo wata matashiya akan zargin tarke da aikata zina a bainar jama'a a kuma cikin tashar motar Gusau, wanda kafar mai biredi TV ta yi nasarar tattaunawa da wannan matashiya wadda ta bayyana muna irin yadda aka yi har wannan abu